Khadija annabin zira, ya na Khadija annabin zira, ya na Khadija annabin zira. Ya Alhayyu sai da kai komai in zan fara, kai mini lamuni Rabbu baitoci zan tsara, kuma kai mini agaji ka gaban da tsini da dabara. Yabo zan yi masayyadin kauna abun kaunar ka annabin zira, ya na Khadija annabin zira. Kai narkon salati marasa adadi ga gwaninka, ma'ana dai annabin nan da babu kamar sa gare ka, tare da alubaitin gidansa abun kaunar ka, a sanya har da auliya jikokin manzanka annabin tsira, ya na Khadija annabin tsira. Kamar shagaji yali shehu tijjani masaninka, da barhama kaulahi shehana usmanu gwaninka, da imamu kumaina ayatin lahi abun farinka, da sayyid zagzaki nasirul mahadiji kaga annabin tsira, ya na Khadija annabin tsira. Ruwa ta fasanni shehu yaqub ya haya babanmu, ka sina kai ne ka shayar da mu dukkan iliminmu. Shehu Allah tsare ka sharrin magautan nan makiyanmu, su ganka su barka baban Lafisa gwarzon kara annabin tsira, ya na Khadija annabin tsira. Dole na gaida ku malamai na babu kamar ku, kamar Abdul Mutallib da Umar dole yabanku. Yam Ishaka yam Sani Jebi dole biku, inda yam Ishaka an cawa kurfu da sidami nake shikin zira, ya na Khadija annabin zira. Tunda na gama gaisuwar yanzu baitoci zan fara, ku biyo ni muje zuwa masu sauraro in tsara. Idan na yi kuskure to ina roƙon ku gyara, akan lamarin ma'aiki fa kowa mai koyo ne annabin zira, ya na Khadija annabin zira. Assalamu alaika ya shugaban dukkan mai sallah, assalamu alaika ya annabin da ya zo da wasila, assalamu alaika ya dan Aminatu dan Abdullah, assalamu alaika shugaba na zo dan na rabauta annabin zira, ya na Khadija annabin zira. Annabi kai kadai kai mabayi kai ma Allah, babu abin da ba kai kake ba kalifan Allah, komai sai da kai za ya motsa kudurar Allah. Idan ba danka ba girgije bai zo da ruwa ba annabin zira, ya na Khadija annabin zira. Kai ne annabin da Allahu yake makirari, wanda ya bi ka wallahi annabi ya wuce gori, kuma ba mai kinka wallahi annabi sai a sharari. Abi ka kawai a dace a barka a hori ga Rabbu annabin zira, ya na Khadija annabin zira. Wa ma zai kika ne ni a san ka na zan majanuni, babu ranar rabuwa tun da san ka da shi aka yi ni. Annabi san ka ya zama ibada ne a gare ni, gwara ma in daina sallah akan in bar kaunar ka annabin zira, ya na Khadija annabin zira. Ya na Khadija annabin zira.
kuma bai musulunta ba, bai da komai sai da fahimka. Ka ce aljanna zai je saboda yana kaunar ka. Annabi ba na aljanna ne ma don kaunar ka, annabin tsira. Ya na Khadija annabin tsira. Annabi ka sani ba abin da na yi wa Allah, inda zai kubutar da ni ran kiyama shan bulala. Ka yi mini agaji kar ka bar na a yi mini illa. Kai ne takamata a ran mahashar cece na annabin tsira. Ya na Khadija annabin tsira. Kututture na dabila ma ya yi kuka ka cece shi. An yanka da matacce ma'aiki ka tashe shi. Ban taba ji ba koya mutum ya ka kore shi. Babu wanda ya zo bi ɗagunka, annabi ka kyare shi annabin tsira. Ya na Khadija annabin tsira. Shugaban jin kai kake, kai ma uwa kai ma ɗanta. Kai wa marayu gata rasul zaman ka huta. Kai wa masu uba gata da wanda suke kaskanta. Annabi kai ka yantar da su suka daina wahalta annabin tsira. Ya na Khadija annabin tsira. Bishiya ke durkusawa gabansa take gaishe sa. Girgije ke binsa daga inda ya shi ma zai bisa. In ya taka kasa sawunsa sam ba a garinsa. Sai akan dutse idan ya taka kowa zai gansa annabin tsira. Ya na Khadija annabin tsira. Annabi kai da bandiga halitta babu kamar ka. Kai mutum ne ɗan adam ba kamar kowa ba gare ka. Kai ka kira wata da rana suka faɗi gabanka. Kai ka kira yi dutse ya faɗi yana gaishe ka annabin tsira. Ya na Khadija annabin tsira. Sadauki jarumi ba sadauki wanda ya kai ka. Mai silke da kwalkwali da babu maza a gabanka. Babu wanda ya ja da kai kuma yayi nasara a gare ka. Mai zaratan sahabai babu mai cara a gabanka annabin tsira. Ya na Khadija annabin tsira. Dole a barka in har ka jawa ma zai tirje. Yanzu a shafa babinsa komai nasa gaje. Jarumai da yawa ya kayar da su ba wanda ya doje. Idan na tuna da yakin Tabuka da yakin Uhud annabin tsira. Ya na Khadija annabin tsira. Rabuwa yayi annabi har gida hudu yakin Uhud. Ya tara ko ina ɗaha ya hana ki gudu na gudu. Kai ba wani ki gudu banda annabi yakin Uhud. Kuma ba wani sa gudu banda annabi yakin Uhud annabin tsira. Ya na Khadija annabin tsira. Anan zan dakata baitukan na bada ajiya. A gurin shuhada kula don tarabba a bar ma hanya. Mai waƙar naku ne Sada SK ɗan Fodiya. Bisalam ya ƴan uwa Allah bar mu da san manzon mu annabin tsira. Ya na Khadija annabin tsira. Ya na Khadija annabin tsira. Ya na Khadija annabin tsira.